gata zaitun ni yar lelan baba na gode su kauna wanda kake nuna min yar gata na zaitun saniyar lelan baba so gefe na zauna ban san ki da yin kwalla ni suna na zaitun kuma yar baba zaitun mai share hawaye na shine abba zaitun a tabani na nan ba zai kyale ba zaitun komai nai zai tafi ya ce mini madalla yata zaitun ta so mi wasa ta fa yara suke yin sa kowa ya taba minki zai sha casa zaitun Alhaakumut takathur. Ba za ki biya ba? Zan dake ki fa, zan cankwada miki wannan carbin. Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka manta? Saboda Allah bai baka haihuwa ba? Zaka zo ka sami iyata kana zaluntar ta. Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents. Zaitun. Kin ga maminki, ki gaida ita. Na ganta amma fa ba ta suna. Zaitun. Zaitun. Idan ta fara wa yarinyar na fada, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lullube ta da fada. Duk yanda kake kaunar Zaitun, baka kai ni kaunar ta ba. Ice tun yana karbi ake lankwasa shi. The Palace of Kashiwa of Nur Entertainment on track again with yet another exciting release. Zaitun, the spoiled child. Daddy, wannan abincin ba a daɗi. Abin da yarinyar ta faɗa ko ba ƙarya bane. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu. She's extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn. Zaitun. She hates, detests, and disrespects her biological mother. Zaitun. Mami, kashi na da wari ko? Ai uwa ba ta jin warin kashin yadda. A Nura M. Ino movie produced by Abdul Ahmad Mekwashiwa and directed by Ali Gunzak Sak. Wannan wani irin mahaukacin malami ne. Ya zai mai da min ya zama kamar jaka. Ba gani ya zama ɗan da yake lafiya. Ba gani ya ɗaba ka san abin da ke mai kuka da ke tashi mutu ciwo. Ko ka manta. Ko ka manta. Me yasa ba za ka ga laifinta ba? Ya za a yi ka ringa ɗaure mata gindi? Idan wannan kulawar da nake nuna wa ɗata shi kike kallo a matsayin wai ina sangarta to an sangarta. Zaitun, teach your children good morals or regret spoiling them. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa sannan ka bi uba. Zaitun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amru kulluhu lillahi. Mira. Objection, my lord. Barista, ka gyara salon magana ka. Dakata loya. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Objection, mai shari'a. It's not prison break, but yet another prison game. Between an officer and a prisoner. Call it prison connection. Ba za ki rama ba kina kallon shi ya mare ki kin ji shiru kin rike fuska ya mare ki? Mira. Ko kin dauka ne ba da rauni ne kamar kishiyar ki da kika kashe? Ko kin dauka cewa ni jaririn ta ne da kika shaki har sai da ya mutu? Ko kin dauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da kika watsa masa acid? A-Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, turns with a sensational prison packet. Mira. Gidan yaro kowa zaman kansa ke. Mai karfi shi yake mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki.
da haka sai kin dage kin kwaci yancin kai. Featuring the Kannywood talented icon Adam Ezango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, in and as Mira. Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma. To me yake nufi da ita da wuce yana santa? Billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun keta yarinyar nan a gidan nan. Time brings them together. Ina so ka manta da ni. Ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba. Destiny binds them together. Na ce ka kyale ni ko ana so dole ne. Mira. Ina so ki amince ba ni dama mu yi aure. Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa maka samu zuriya. Me sunan ƴaƴanmu kenan? Yan prison. But Fred becomes an intruder. Mira. In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba. Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Mira. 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 An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau zaki fara aiki. Kwai wadda ta mutu. Idan kika shiga, bayan an gama sakata a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki kokari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi kokari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala. Zan zo in tone ki fitar da ki. Directed by the new sensation Abu Sarki. To wai ma waye mutu ne aka haɗa da shi guri ɗaya? Shallow-minded people can be extremely irrational. DIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited resurfaces with another masterpiece from Sadiq and Mafia. Watarana. Baka tunanin ƴaƴanka mata kana cin amana ta. Kana bin ƴaƴan cikinka. Gaskiya wallahi baka isa ba. Baka tsoron a lalata maka ƴaƴa kamar yadda kake lalata ƴaƴan mutane. His intelligence and emotions is toyed with by a young gold digger. Dama duk shi yasa ka firgita sai ka ce wanda aka ce zai shiga wuta? Anya Alhaji matan nan ku ba asiri ta maka ba? When an affluent and charismatic man refuses to respect his status, his instincts override his emotion. Watarana. Da farko dai ina mai neman afuwarki da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki, amma in san samu ne ki yafe mun gaba daya. Ka manta a shiga cikin soyayya akwai yafiya? A thoughtful mother gets tense over her children's image, reputation and future. Yanzu haka ni da iyalina gaba daya muna cikin mota mun shirya za mu tafi Kano biki. Ki bani minti 20. Minti 20 yayi yau? To ki bani 10 kawai. And the wrath of Allah strikes like a thunderbolt. Ba zan iya bin ku Kano ba yanzu ba saboda akwai wani mitin na gaggawa da ya taso min a Lagos wanda ya zama wajibi in halarta. Ni zan gabatar da miji. Watarana. Ya kake magana kamar sabon shiga. Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai a baya basu dame ka ba sai wannan ƙwaya ɗayan ita ce ta zama matsala? Ko so kake ka nuna min ka fi son iyalinka a kai na? Ya zaki canza mu waka? Saboda bana so. Ai ba saboda ke na saka ba da. Amma dai ka san da motar da abin da yake cikin motar duk mallaki na ne. Executive producer Sabna Aliyu Maru. Ke special ce. Domin zan iya yin komai domin in kyautata miki. Producer Tahir Aitayir. Kai mana taurin kai ko babu kuɗi a tare ta sai na kashe ta. Akwai kuɗi a tare da su ne? Babu a kashe kowa. Watarana. Da siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyayena. Siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyalina. Siyasa ce ta sa na shiga sana'ar fashi da makami. Destiny is in the hand of God, but you may be the architect of your misfortune. Ke hajiya, ke ce mata sa kira shawara. Wai sharifa take. Kashe wayannan kika yi ne? Kashe ta nayi saboda kada a dame mu. Wato wayar kuwa is not available. Kuma harshashi na is available. Watarana. Directed by Sadiq and Mafia.
ɗan ya rike ni a gida, amma ina gamawa da wani zan zo. To shi kenan ba mu Yaya ana ba kike waya da shi kina wani magana kasa kamar wata rana. Ba na son shishigi, na gaya miki kuma gaya miki ba. Ba na son shishigi saboda me dole sai kike min da wacce nake waya? Na fa tuna Allah ya kiyaye ku. Ni yunwa nake yi. Ga abincin na wuta, in kuma ba za ki iya cin shi zai ci shi da wuri. Inda ke baki da hakurin yunwa. Ni gaskiya zan iya. A to da iya mana a haka. Dala ki saurayi da kuma ya ƙara sun yi wani. Kin so ki makara. Dan har so na yi da na kira ki ce miki kawai ki bari sai. Lallai kuwa. Ai ku da na ni muku duk inda kake kuwa. To yau ina muka yi wani masauki ya kamata mu je ne? Gabas ko yamma, kudu ko arewa. Kin san an ce zama wuri daya sosai ne jiki. To ai ko farautar ma akai. Na san ba za a kama ba insha Allah. Saboda kafa kamanta yau shekarar mu 5 muna tare. Babu wanda ya sani. Ko mijina ma mantawa nake da shi saboda kullum kai nake gani a matsayinsa. To yanzu dai abin da ya kamata mu shine mu tafi can masauki mu karasa hirar dan idan muka ci gaba da zama a nan to za mu kwana muna jistin dan ke ba karamar mai surutu bace. Ce mu je. Allah tana ɗakin ta tana bacci lafiyanta. Hello. An ce dan na bai ma Allah kin sai bai kwana azumi. Me yake damun ki? Me yasa kullum ki al'ada ki kenan ki shigo ɗaki babu sallama? So an ce yau kuma da wa'azi. Ai sallama ta yi zama. Kin ga banda lokacin ki ba na son wannan dan iskan surutun naki. An cikin zamin ne wallahi series film din na mugun kyau gane shi. Kawai sun iya jefa mutane cikin tunani. Ji nake kamar in yi forwarding in je ƙarshe. Amma sai dai ba na so a yi ba da ni ba. Sai haƙuri in bari har sai na je ƙarshe. Yayi. Na bar Zina da falo tana mace nan da in kyauta sai da safe. Me yasa kake cewa haka? Ka daina irin wannan magana. Amma dai ka san na fi son ka. Shi ma ai mace amana ne. Ba ki san mai kuɗi kenan? Ba na son mai kuɗi kwata-kwata ni a rayuwata. Kowane irin kuɗi yake da shi. Na fi son mutum mai rufin asiri wanda zai je ya nemo ya kawo. Ko da ku ba zan samu na gobe ba, amma kullum a ce ina tare da shi. Gaskiya na so a ce ni na fara aurenki. Sai dai kuma a lokacin ban isa aure ba. Da yanzu ke rabo na ce. Ko da ka isa aure, inda baka fi shi kuɗi ba iyayena ba za su taɓa baka ni ba. Kawai da na yadda na amince musu ne, amma ba dan ina son su ba kawai na musu biyayya ne. To yanzu ne maraban damba da faɗa. Yanzu ba gashi na zama taka ba. Gaskiya ne. Na sha'awar a suna ne kawai. Amma fa mijin da ba a shafa fatiya. Kai dai gaskiya ba a raba ka da maganganu. Kafiya magana da yawa. Kawai dai ina mishi kallon mijina ne, amma na san kai ne mijina. Kaga dai yanzu ba ta wannan ake ba. Inda shin da baya bukata ta, zan sami nishadi na hawaye. Yanzu kin gaji ne kawai.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Me ya kuma nuna alhamdulillah me ya faru? Haba anti, ina kika shiga kuma na neme ki a waya ban same ki ba. Tun da na zo gidan nan na lura yawanci kikan yin dare a waje. In kin gana dare to kamawa take yi. Lafiya dai ku. Yaya ya kira waya. Haba, wai me yace miki? Yace gobe zai biyo jirgin safe. Zai sauka karfe 12 wai a mai abinci. Ba matsala. Allah kai mu lafiya ni da isharar ce. No, karka damu. In Allah da jibi zan dawo. Na zo gida ne je da iyaye da abokanan arziki da yan uwa. Kuma ko irin auren wani aboki na. Very close friend to me wallahi. Na muhimmi ma ba ma muhimmin zuwa na ma shine daurin auren. Allah that is why na kai shi weekend saboda ba na son a yi min samfarin a office that is why ka ga na zo a weekend nan. Okay, sir. Okay. To shi ke nan za ka ji. Za ka ji. Abin suna cin da shi. Mata abinci mai tare da ɗuba. So ya gidan? Ina fata dai babu wata matsala babu abin da kika nema kika rasa ko? Kamar lafiya ne. Ni ban yi kuma na rasa. Kai kaɗai kawai muka rasa. Kullum sai na miki magana da zaki fahimta, amma kin kasa fahimta. Kaba, you have to understand, ya kamata ki gane abin da nake nufi da ke. An ga damuwar take ta fara raguwa. Ba kamar lokacin da muke farkon auren mu ba. Wancan karin in dai zaki min bayani yanzu nan kya fashe da kuka. Amma kin ga yanzu ko na ga yanzu kuma ya zama normal a fuskar ki. To ya kake so ne? Ba ma dole in daina ba. Good. Abin da nake so da mun daga bakin ki kenan. Cire damuwa daga ranki. Kin ga in ne ritaya abin da kike so zan zauna tare da ke. Ci gaba da rayuwar mu. Tsakar rayuwar mu ko ba haka bane? Zara ba ce. Fahimta. Zinat. Sai ki kwantar da hankalinki kawai. Ba mu je mamana. Banda zai ke Samira. Ayin Allah ya yarda. Inda shekara 15 zai yi tsaya. Sai in dawo abin da kike so sai mu zauna. Ci gaba da zaman mu ko? Lokacin ka tsufa kenan sannan zan sanna ya aure ko? Yanzu ba ki san kin yi auren ba? A'a, ba zaman aure nake ba, gadon gida kawai nake yi. To ai shi ma akwai shi a cikin zaman auren. Kuma ki sani, idan har mace tana gadin gidan mijinta, akwai ɗimbin lada a cikinsa. Mama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum. Ina nan. Ina ɗaki. Wai ya yaushe ne za a kwanci da kan? Jaka in dai ke ce, ki je ki kwanci, na ba ki ko aya. Ki duk abin da kike so. Kin go? Ta shi kici. To shi ke ne. Amma fa ki sani, kin go? Banda karamar ta antin kici. To shi ke ne. Ta gimbiya ce. Haba.
ake ɗan yi smiling kin ɗora fuskarki. Mama na kin ƙoshi ko? To yayi kyau. Samira zan je ina da baki da nan ɗan tattauna da su. Ba dai matsala dai ko? Allah ya da kai lafiya. Mama nan yanzu sai miki. To na tafi sana da jini ba? الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات. نعم بابا أو كجراك ذولا. abin da yasa ne maka waya nace ka zo ina so in ji ina muka kwana maganar matarka. Baba ina son matata mana baba, inda ba na son ta ai ba zan aure ta ba. Na fi kenan in har kana son matarka ya zama wajibi a gare ka ka ɗauki yarinyar nan ka kai ta kusa da kai domin kana cutar da ita. Ni mahaifinka ne ba sai na tsaya ne maka wani fashin baki ba, tunda kana da hankali za ka fahimci abin da nake nufi. Abba ba wai na ƙi maganar ka bane, wannan aiki nawa yana buƙatar lokaci na gaba ɗaya, kuma abinci na a nan yake ko kuma ce abincin mu gaba ɗaya a nan yake. Ni a gani na idan har tana kusa da ni ba ta samun lokaci na za ta fi kuntatuwa akan tana nesa da ni. Shi yasa na gwammace ta zauna nesa da ni din don in fi mai da hankali akan wannan aiki nawa. Kaji uzuri na abu. Kai, Nafi, ana ka tunanin kenan. Amma a tunanin duk mai hankali wanda ya san darajar ya mace, sabanin abin da ka faɗi ne. Babban kuskure ne mutane suke yi. Ni dai na faɗa maka, ka ajiye yarinya ƙarama a gida da sunan aure, ka tafi wata uwa duniya wata 2 ko fin haka, ka bar ta a gida. Wannan cutarwa ce babba. Ban taɓa ganin ana yin haka ba sai a zamaninku na fi. Aure ba wasa ba ne, hakkin ta ɗungurungun ya rataya a wuyarka. Gaskiyar magana na fi ba kusan darajar aure ba. Sunan shi kuke ji kuke ambata a baki amma ba ku aiki da rukunan shi. Ka ji abin da na gaya maka. Na gode Abba, insha Allah kuma za a canja. To haka nake so. Zan shiga daga cikin gadis umma. To a fito lafiya. Bismillah. Yau dai kaga baka zo da lifton ɗinka ba, kuma ga na riga na kawo maka. Sai ka tashi ka sha ko? A'a, kada ya ce daga fita na yanzu haka yi bacci. Tashi ka sha tun naka gashi na kawo maka. Tashi ka sha tun mana. Tashi ka sha tun. Tashi. Samira. Amince da ajo idan ina bacci ba na son Allah tashi na. Sun gaji da na faso ba tun ne da Allah.
Saura. Na'am. Na ce ki je wajen tafi. Duba mun su ba su tafi kira mun. To, tana ciki. Anti? Ki zo. To bane? Na principal ta. An shirya ta? Kuma ba za a kama ita mai sallama a mai wani daman na yi tunanin wanda na baku ko zai mu faɗa yanzu ga 50,000 ku ƙara saboda ba na son princess ta nuna abin da take a ce ba a sai mata ba anything she point a sai mata you to go? Thank you very much. Allah kiyaye kuma. Sai mun dawo. Sai kun dawo. Kau kuma ba ku je ku gama sayayya ki tsaya da yabi. A'a. Ku dawo in time. To. Ba na son ya wannan. A'a, tun za mu dawo. Alright. Na san zama ke kaɗai dai akwai ɗan wannan sa na kawo muke kilima zan ta zauna da ke. Kuma na san kina jin daɗin zama da wannan ƙanwatawa. Ni ma gaskiya ina jin daɗin zama da ita sosai. Na sani za ki ji daɗin zama. Sai da yaya tana misin ɗin kawai. Kai! Look at this girl! Ana kika san wani misin? Have a shot! Ina maganar misin. Ba ni da kata. Bata murewa. Kaga, ni dai yanzu dai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya da mana da kai lafiya. Je ki raka shi. Ya baki san yayi misin. Don magani. Yau za mu haɗu ko? It. To shi kenan sai ma. Oho, gwara ma ka tafi. Dama can ni ba misin ɗinka nake ban ya so ma ka dawo gidan nan. Bani wannan. Wannan? Eh. Nawa ne? Wannan 5,000. To yanzu malam me zaka da wannan? Babu ruwanka. To Allah kiyaye. Yan sai shi. Sai gobe. Gobe kuma? Bai kamata mu ƙara haɗuwa gobe ba. Kamata ya yi mu bar shi kamar yadda muka saba haɗuwa duk ƙarshen sati. Saboda kin san matsayinki, ke matar aure ce. Idan fa asirin mu ya toni ni da ke gabaki da ba za mu sha ba. Ina za a asirin ya toni shekara nan muna yi ba a kama wanda. Ai asirin ba zai taɓa tonewa ba. Saboda ni gaskiya na gaji ba zan iya wani sai sati zan ganka ba. Kawai in ina da buƙatar ganin ka kawai zan kira ka ina ka. Da dai kin yi haƙuri don mun ci gaba kamar yadda muka saba. Saboda ai kullum muna waya kuma muna chatting. Ko iya haka ba yana ɗebe mana kewa ba. Shi kenan, na ji Allah ya kai. Amma dai kasan zan yi son ɗan kawo. Ka san na fi son a koda yaushe idan na gana ka kusa da ni ma na fi son haka. Amma dai mu ba a hankali saboda kar mu je mu jawo wani sanadi da zai nisanta tsakanina da ke. To, mun san da. To a Me kuma zan da kuɗi? Ai kuɗi kaɗai na fi yake bani. Abin da na rasa a wajen na fi. Shi nake nema a wajen.
To shi ke sai da sai. Kin san babu dama da kiya saboda sai dawa. Matar aure, wai gaskiya harka da matar aure is more safer but it's too dangerous. Sai na ji kamar zan rabu da ita, sai na ji ba zan iya ba. Samira. Bara na bar hotel din nan da yanzu. Hello, Rosie? To ai tun da kika ji ban kira ki ba, na fasa kiran kenan. Sai wani lokaci kawai. I'm not in a mood yanzu. Bye-bye, da Allah sai an jima da Allah. Ya ana harka da masu tsafta ke wata kucaka da ki zaki damu mutane. Ya an sai kin faɗa mun inda kike zuwa. Abu ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. Kullum sai kin fita da daddare kina matan aure kuma ba za ki dawowa ba sai karfe 10:30. Haba anti, idan za ki fita ki neme ni in raka ki mana ko kuma ki ɗauki Zina ki tafi da ita. Ita kullum kuka take yi kina fita kina barin ta a gida. Haba anti ke ma kin san hakan bai dace ba. Yanzu me yake nufi kenan? Kina son gaya miki inda na je ne tun ɗazun da na dawo har na shiga ɗaki na canza kayan kina ina? Gaya min inda kike kuma. Wai in tambaye ki ko zargi na kike yi ne? Ni kan ji ba zargin ki nake ba. Akan me zan zarge ki? Na ga dai kawai hakan bai dace ba. To da mijina ya tashi aure na. Bai ce min ba zan fita ko ina ba. Mun yi da shi duk inda za ni in je. Kina ji ko dan haka fa ki isa ke abin da mijina halitta min ba. Ki zo ki ce zaki haramta min shi. Wallahi Allah zan sa a mai da ke gidan. Kina ji ko dan haka fita ki bar min ɗaki fita. Habanci me zafi haka ke haɓu? Kin fi kowa sanin abin da ya zafi ai. Kin fi kowa sani. Wannan wani irin wulaƙanci ne haka. Shi yayin naki ya zo ya auro ni ya ajiye ni a gefe guda baya ta ni ba na ganin shi sannan an ɗauko an kawo ki gidan saboda ki kwantar min da hankali ki dinga cewa zaki saka ni a gaba babu hali in fita sai ki dinga tambaya na ina na je ni yanzu kenan ba da yancin kaina ba zan je in duba abokanan arziki da ƙawaye na ba sai in zauna a cikin gida ina gadin cikin gida ko salon ciwon zuciya ya buge ni in mutu haka kike so ko yaya gaya min in ji. Take haƙuri ke haƙuri. Wata sabuwa kenan kati a ciyar ne tsakanin gaba za ta. To, ni da yanzu abin da zan ce shine congratulations. Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya. Meanwhile, idan kun tashi daga nan sai ku bi akwai guardians and counseling office. Ku tambaya ina ne wajen masu ciki. Za su gaya muku duk abubuwan da ya kamata su gaya muku. So congratulations. Meanwhile, zan ba ku prescription na magunguna. Don kun sha da abin da aka sai ku sanar da ni. So, kun je sai ku sai wani tab ɗin ku sha duk abin da ke akwai sai in ku sanar da ni ko? Allah mun gode maka. Yau yaya zai sha albishiri. Na san duk duniya ba wanda ya kashe son yara. To, in Allah da kuma zai samu. Dan Allah kyalin da abin da ke dan Wallahi. Sannan ku da zuwa haji. Yau. Ke, an kama abin sha da Allah mai sanyi. Wallahi yaya kasa ai ba zan maka ƙarya ba. Nan da wata 7 kai tsammanin bebinka.
To me goron albishiri na? To shi kenan. An ce na baki. Ba zan an ba. Dan Allah an ciki an saki daina jan aji. Ce mu shi kira ta wayata. Ai ka ji ta ko? To shi kenan. Wance miki Allah ya sauke ki lafiya. Gaskiya ni ba na son zama a waje, kamata ya ka tashi da kawata. Ki kwantar da hankalinki. Nan wurin gabaki ɗaya babu wanda ya samu daga ni har ke. A takaice ma dai mutane ba su cika zuwa wurin nan da yawa ba. Kuma kowa da sun zo ma a waje suke zama. Ke a takaice dai ki kwantar da hankalinki. Duk yawancin waɗanda suke zuwa wurin nan marasa gaskiya ne. Kana nufin kenan da cewa ma da gaskiya ko? A'a. Wane ne ko ya kai mu rashin gaskiya a wurin a duniya ma gaba daya. To shikenan na zo da labari. To ba ne insha. Allah ya sa dai ba ce mun zaki mijinki zai dawo dan na san lokacin dawowarsa da kamar ka sani ba saboda zuwa jibi insha Allah zai dawo kuma dawowar ma zai saboda ni zai dawo. Au. Mutumin ya fara kwaɗayin ganin ki ne. Zai dawo ne saboda wani abu da ke tattare da ni zai zo ya gani. Takaitace kawai ina da juna biyu. Juna biyu? Ƙwarai kuwa kuma ina tabbacin cewa ba na shi ba ne. Da ina son sa ne sai in tausaya masa. Amma saboda ba na son shi babu yadda za a yi tausaya masa shi ma baya tausaya. Kinga a takaice dai kina son shi ba kya son shi ba kya tausayin shi ko maya ne wannan ɗan da ke cikinki nashi ne ke matarsa ce don haka da ya zama nashi wai a takaice matu cikin nan wata nawa ne wata biyu ya zama dole nan gaba mu haƙuri da juna abin da kake tunani kenan abin da ya kamata kenan kara na Allah mu tashin bannan wajen gaba ɗaya jiki na bai ban ta sama a nan so yake dai sai an je hotel din nan gaskiya abin ya bani mamaki don ban taɓa tsammanin za ka so ka gani. Ai ba ni ji daɗin da na ji ba wallahi ba ke ji daɗi ne ko bai ba da kika gaya mun kina da juna biyu. Ai shi ne kamar ma yanzu zuwa yanzu zuwa ta take saboda da iya guri. Na ɗauka aikin ka ba zai baka ba. Ake ce shi wannan mun kan ai shi ba yawan a ce wa ana tare ko da yaushe ko a dumu ya ba shi bane ko yaya alilan Allah ya kwasance sai kika Allah ya tsaga rama yanzu ba gashi ba alhamdulillah kana da shi ke ne mu ta addu'a ne Allah ya sauke ki lafiya kawai Allah zargi sai a gaskiya na ji daɗin ganin ka Nafi'u ko da yake lokaci da dama kakan shigo ba ka samun zuwa mu gaisa amma duk da haka Nafi'u ina samun saƙo wajen Samira saboda haka alhamdulillah na gode Allah ya muku albarka Allah sa ku gama lafiya yakwa ke kuma
gaskiya ki bi mijinki sau da ƙafa. A kalma an ce aljannan mace tana tafin mijinta. Ki bi mijinki, Allah ya muku albarka. Kamar yadda muke ni da mamanki a garin nan ba a taɓa jin wani abu ya faru ba na rashin kirki, to ke ma kar in ji kar in gani. Allah sa ku gama lafiya. Na gode. Kuma baba ayyo kai ne. Kuma ka san ni yanayin aikin nawa ne, wallahi wani sa'in na samu hutun in nazo ƙwararrun lokaci suke bani, saboda haka shi yasa zan zo in koma ba tare da kun sani ba. Amma dai ba wani abu kakku damu da Allah. To ai haka al'amarin yake. Kamata yi mutum duk inda yake aka ɗaukai da muhimmanci to ya tsara aiki. Yawwa. Alhamdulillah. Yanzu dai ina fatan ba ta. A'a. To shi al'amarin da ka saba yi in ba ka yi ba ka jin daɗi. Allah saka da alheri. Yanzu dai ina fatan ba ta yi maka wannan ƙorafi na cewa za ta bi ka. Dan sai da na shiga cikin idanun ta tukun. Na ce mata ka san halinta. A yanzu ta daina alhamdulillah, yanzu ai ta fahimci inda ma aka dosa yanzu. Ai ce mutum bai rage ka da komi ba, da kai da danginka da iyayenka ba abin da baya yi muku. Sannan kuma a ce ka neme wannan halin banza ai ba zai yi ba. Banda ma yayan zamani Lagos ai ba wurin zuwan ki bane ba. Ki je ki zanna, kwamma ki zanna cikin danginki, ki haihu tare da danginki. Ka gani in kika haihu tare da danginki su taimake ki su yi maki suna ai komi cikin yan uwanki. Ba ya hiye maki ba. Koko malam kwarai kuwa. Ha ba. Allah ya muku albarka. Allah sa a gama lafiya. Mun gode. To, Samira, in kin gama da su ina cikin mota na jiran ki. Ha, ai mai yanzu za ta zo ba wani. To shikenan. To, madalla Allah saka da alheri. To ke gashi kya ci gyada. Ba na so ni sabo na ci. Eh? Ba ki so? Ba ki son tsohuwa? Ba ki son tsohuwa kuɗi? Ke ba tsohuwa ba ce. To sai ki je ki samu manajan banki. Ni tsofaffin kuɗin na saba kashewa. Haki wai hakin baki abu ki tayi ba ki so. Ba ki son tsoho. Ai ni gaba ta kai ni. Na gode. To, bari mu mai da abina. A to. Shikenan. Wai hawa su sai ka bi a hankali domin ta sha kuɗa. Allah bai gata. Yawa. Ba ta min yadda nake so ba. So nake kai mata washin da koda itace aka sara za ta raba gida biyu a take. Wannan washin bai ba? Ni san ke to ta kai biyu sosai fiye da haka. Ko itace za ka sara? Kuma na kai baka kama da yan daba ba, ban san a ce mutum zaka je ka sara da ita. Abin da za a sara da wannan takobi itace ma ya fi shi hankali. Dan haka ka wasa min kamar yadda na bukata. Gaskiya ni ya kai washin da zan iya yi kenan. To inda aikin kuɗi kake yi, ina so ka ƙara wasa min. Ni kuma zan baka ko nawa kake bukata. Ashe ban taɓa nan gefen bane. A'a, goge wannan. Amma illa bai a in ya wuce haka abin ya ɓaci. Ai so nake ta ɓaci. Allah so. Aikin kuɗi kake kuma kai min na biya ka. Na gode. Gode. A'a. Ba abin arziki. Amma mai gida wannan ya mun kama da ɗan daba ba. Ina ruwanka. Ina ruwanka. Wannan kana ga jisar da ke cikin shi. Kayan ɗan daba ne ba za a ga da alamar yankan nan. Ɗaya ko biyu a jikin shi. Amma nan ko ɗaya babu wata alama cikin shi ta dabanci. Amma mai gida kai baka iya gane mahaukaci ne ko mai hankali? Ba zan iya ba. Ai kai zaka iya gane mahaukaci, zaka iya gane mai hankali. Saboda shekara ka 5 a daure da turu. Shekara ka nawa kana wannan goge-gogen banza. In banda goge tsatsan nan me ka iya? Me ka iya? Nan banza mutumin wafi. Kullun ana ga maka abu baka ji.
sai an fara magana ka fi kowa imani. Eh? Kamar shuru. Sha. Je ka nemi canji. Ka ci doya naira 50, salon ka sa nama guda. Faman 950 daidai. Kuma kada za ka riƙe wannan zuwa kwana wata ɗaya to, kullum naira 50. In imani ne yanzu tun da safe nawa muka samu. Naira 150 ce kuma tana wurinka. Ka yi haƙuri. In ma zan je wurin mai shinkafa, in ka dawo ka tsara kayan. Me kake duba a wayana? Hotuna nake kallo. Wace ce wannan? Ƙanwata ce, ko kuma in ce ƙanwar mijina ne. Wai an kawo ta ne don ta dinga ɗaya da yankewar mijina. Kai mutumi na gaskiya yarinyar nan ta haɗu. Na ka samu wannan yarinyar ya ga. Ƙanwar mijin Samira ne. Wai nan wai an kawo ta ne ita ce za ta rika ɗebe wa Samira kewa. Ni kuma ina kallon hotuna a cikin wayar ta kawai na hango yarinyar gaya ma ina duba number ta gaya min sunanta dama sai na ga number ta sai na ɗauko yanzu haka na samu ta a WhatsApp ma za a fara. Gaskiya mutum ka zama ciki. Ka samu kawai sai da shi kenan. Ai san makal. A ba kai dai din ne. Ka san irin nawa. Gaskiya ne. Allah ya taya ma. To ina ya je ne haka? Ni bai taɓa kashe wayan shayi ya daɗe ya jima irin wannan ba. Lafiya kuwa? Kai. Ke, me yake damun ki ake dariya kan mota mai sabon hauka? Bari kawai anti, wani mutum ne na haɗu da shi a wasu. Ya iya ban dariya. Tun da nake a rayuwana ban taɓa yin chatin da na ji daɗin shi ba kamar yau. Au, da dai dukkan alamu kamar dai kin samu wanda ranki yake so. Haba anti, daga chatin, ai ba cewa yake yana so na ba. Ai da ko yace yana so na ai sai ya zo mun na gan shi, sai ya zo mun da cikakken sufofinsa. Sannan zan amince. Kin ga, ni ki nuna min hotonsa. Ni kuma ne miki alƙawarin zan siffanta miki kowaye shi tun daga ɗan yatsan kafansa har zuwa tsakiyar kansa. Kin ga ya iya sa hotonsa a DP. Wai shi mai ƙiba ne sosai, size ɗin DP kuma tunsa kawai zai iya ɗauka. So, hoton wani zaki ne ya sa a DP. Kawai an ce wannan mutum tun da na haɗu da shi, dariya kawai yake baya. Ke dai Allah ya raba ki da sharrin in social network kadai can wani ke yaudaran ki. Ya kai yaya kashe waya yau.
Na ga tun ɗazu kike ta kiran shi bai ba ki samun shi. Wallahi in ga fitan sa nake ta kiran wani sai ya shi. To ni na san bai taɓa kashe masa ya kai wa haka. Gare dukkan alamu dai ina ga kwana zaki kina chatting. Anti, ya kasa bari na. Ni ma na kasa bani sa. Idan na aje wayan sai in ji sako ya shiga. Ni kuma sai in ce bari in yi reply. To abin naku gaskiya ba kaɗan ba. Ni ya kasa bari na manje in cire kayan nan sa kayan wuce in kwanta don na gaji wallahi. Kina da harin ya dace da kayan ciki na jikin shi kuma da kira zuwa wajen ai ba daidai ba ne abin da nake so da ke dan Allah dan Allah ya saki lafiya kika dan samu ɗan watanni haka ki ba mu ne amma dai gaskiya yanzu ki har kana maganar dacewa ai duk abin da muke ai baya cikin hanyar dacewa alaka ta da kai bai kamata a ce ka dinga ɗaukan shi kana haɗa shi da wannan hanyar ba. Ni ganin ka nake son ne, kawai ka gaya min inda zan ganka in zo in same ka. Gaskiya ba za ki ganni ba, kuma ba zan ɓoye miki ba daga yau ba za ki sake samun wannan layin ba. Dama ba layin da nake amfani da shi ba ne, layi ne da na siya kawai saboda ki na wucin gadi. Don haka ba za ki sake ji na ba sai nan da wata 5 ko 6. Kika kafin nan kin haihu, dan har yayi wayo kin dan murmure. Amma dai for now dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Gaskiya sai an jima. Nabil, tsaya ka ji, ka tsaya ka saurari ni, don Allah ka kashe man waya. Nabil. Na ɗauka ai ta wancan falon zaki bi. Anti na fi son bin wannan. Lallai kam. To shikenan. Idan kika ji da Allah ki cewa Hajiya ta bani wannan itacen sai ki kawo mun ko? Na cikin ki. La shirye ki. Anti mun yi da wannan mutum za mu haɗu yau. A ina? A gida an jima kaɗan. Me yasa biki ci mishi biyo nan mu gaishe ba dan mu gaisa? Ɗazu ne da muke chatting da shi sai na ce mishi cewa zan je gida saboda na faɗa mishi a gidan yayana nake. Shi ne ce mun in faɗa mishi anguwan sai na faɗa mishi ya ce mun wai shi ma zai wuce ta anguwa. Shi ne muka yi za mu haɗu da shi. Zai zo ya same ni a gida. To Allah ya samu dace. Kin dawo. Sai na dawo. Gaskiya kin sace ni da yawa. Duk yadda nake tsammanin ki sai gashi na ganki kin fi haka. Na yi budi sosai a kanki. Kuma ina ta saƙe-saƙe a kanki. Sai gashi na ganki fiye da yadda nake mafarki. Me ne kuma ba yadda kika so ki gani ke ganni ba ko? Kin so a ce na fi haka haduwa, na fi haka cika ido, na fi haka haskawa, na fi haka razanarwa ko? Razanarwa kuma? Sai ka ce wani dodo? Oh, sorry. Wallahi maganganun da suke zuwa mun haka a hargitse. Saboda ban sai da aka yi da ganin ke kawai na ji na rude. Sai maganganun kalmomin sai suna zuwa mun a rashin tsari. Wai ya aka yi maka samu namba ne? Akwai wani abokina da na daɗe ina nema. Da na nemi nambansa sai aka bani namban amma sai aka bani ba daidai ba. Ina saving namban na shiga WhatsApp kwatsam kawai sai na ga hotonki akan DP. Sai na yi tunanin to ya aka yi wannan namban ya shigo wayata. Sai na ga sunan da na saving sunan abokina ne amma kuma hoton mace. Sai na ce bari in gwada kira. Ina gwada kira sai na ji muryarki. Shi yasa kika ga kafin na yi miki magana sai da na fara kiran wayanki. Ina jin muryar mace sai na katse. Oh, haka ne. To na yi haka ne don in gwada in ji shin abokin nawa ne ko wata ce daban ko kuma dai kawai na yi tsintar dami a kala ne. To da fatan dai
ni dai na samu abin da nake so. Kefa, kin samu abin da yake so? Hisabi shi na yi wa kaina akan su makoma ta zamo da daɗi. Hisabi shi na yi wa kaina akan su makoma ta zamo da daɗi. Hisabi shi na yi wa kaina akan su makoma ta zamo da daɗi. Wai ne ma kar ya fitar za ya samu kamar ni na sani akwai lokacin mu. Idan rabi na fansa tilas a bar mu da igiyar mahassada mazinke. Bacin jin ra'ayi a soke ne wa alkawari duk zafin yanayi ba na gudu inda kina a gari ba na yin kwaɗayi wulakanci na guje shiga hadari halali kunne ba na kuɗe. Kamar ne muka yau da kai da duba haka da halin iri ɗaya ba farraka ashe dole zaman mu zai daɗi haka mu more mu ci duniya da zinke. Hisabi shi na yi wa kaina akan su makoma ta zamo da daɗi. Hisabi shi na yi wa kaina akan su makoma ta zamo da daɗi. Anti, ina nan. Ina kan a nan wanda wayo. Anti na samu mijin aure. Wallahi anti na samu mijin aure shine. Wallahi anti sai kin ganshi. Wallahi ko ta ina yayi. Maganganunsa kabba na yarwa. To me sunansa saboda ban taba jikin kira sunansa a cikin gidan nan ba. Anti sai ya faɗa min sunan wai Walid. Kin jar wani amo yake yi ko? To Allah ya taimake ki. Idan kuka yi aure kin ga duk inda za ku je duk inda zai tafi da ke zai tafi. Kin ga ba zai dinga barin ki a gida ba kamar irin yayin da yayin ki bari na a gida. A'a kake gaya mun magana mana. Ai yayana ma ke kika so. Da ni ne ko zai mutu wallahi sai na rishi. Haka kika ce sai dai in ba biyayya zaki wa iyayen ba amma har in biyayya zaki musu dole ki zauna kuwa.
zan baka zoben nan don in tabbatar maka da cewa ina son ka. Kuma na yarda da kai, na amince maka. Ka zaɓe ka a matsayin abokin rayuwa ta har abada. Na baka amanar kaina kamar ni ma yadda zan riƙe amanar ka. Na maka alƙawari za ka same ni a matsayin cikakkiyar mace ta gari. Fata na Allah ya sa ka riƙe ni amana. Miƙa hannu. Haka nake kallon yadda yake doka. Bayan ni ba haka na dauke ke kin san yadda nake. Da zuciyarki za ta zauna kamar yadda ta waje. Da kin dole samu. To me yasa kike hukunta a kai? Rashin fahimta ai rashin yarda ne. Ko kina ganin kawai rabu da ke ne? Na shiga uku. Ya kake fita irin wannan kalma? Ni wallahi babu abin da zuciya na yake kan sani. To zuciyarki ta zauna wuri ɗaya. Ta daina kalle-kallon wasu abubuwa marasa. Insha Allah, I promise you, but that's sure. I'm not educated, but I'm richer than many educated people. So in my opinion, it is better for a woman to be a housewife than be a student. What? Remember that I'm your daughter. And I have the right to... How dare you? You must quickly leave my house. No! You will never get a penny from me. Excuse me. Go and inform the king or the governor or any other person that you think is capable of forcing me. I have already made up my mind and the die is cast. The king, the governor, and my parents deserve to be respected. Something terrible happens, and this well-behaved, well-groomed, and well-proportioned, devoted servant falls victim. Light and darkness. Everything I have told you is true. He was the one because I had told him that the money was in her custody. After the movie, there is a way. Jan Magic Productions keeps the bell ringing with yet another English movie, Light and Darkness. Now it is time for you to face the most difficult situation. He needs a rigorous interrogation. Please, I'm pleading with you. Please help. Let him suffer more. No matter what, you must play a very important role on Wicked Baby's birthday. Because she loves you and she deserves it. Where is my food? Oh, your food is ready. All I'm after is my money. You wonderful. Do all you can. The ball is in your court. Allah subhanahu wa ta'ala is the ultimate game changer, programmer, designer, and planner. Light and darkness. As long as we are together, my mouth will never stop producing sentences that will please you. Wow! Light and darkness. Screenplay, Elias Umar Mekudi. Co-producer, Alhaji
Sheshe, Assistant Director Muhibbat Abdusalam, Producers Abubakar Bashir Mashadda and Kabiru Musa Jammaji. Light and Darkness. Why are you trying to deny my rights to education? I don't understand. I told you several times, but you turned a blind eye to my advice. Light and Darkness from the director Hassan Giggs. Do you know the magnitude of the crime he committed? This is one of the reasons why I hate schooling. Please understand. Sunana Alhaji Inda Musa kuma ni ne mahaifin Surayya. Sunana Alhaji Sani Modibbo kuma ni na ba shi auren ƴata da hannuna. Sunana Alhaji Sanusi, ni ne mahaifin Hajara. Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Farmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta. Matan aure. Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta daga maka hankali zaka je wurinta. Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, nace miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki shi ba. Matan aure. Allah ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya sai dai ka rike mun alƙawari. Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba. Man of several qualities, with several businesses, at several states. Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abinda aka mi idan kai aka yi wa za ka ji daɗi? Kwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce. Yet married to several women at several places for several reasons. Ni ai har na fara tunanin kayo da deni ne ka gudu. Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari. Ce kana sane da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba. A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure. Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe. Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki. Matan Aure. Burin ku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu. Ai kun kashe shi yayi. A kai da nan. None of the wives is willing to share her husband with another woman. Na yi da na sadikin wannan aure. Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba. Matan Aure. Mijina ni kaɗai yake aure kuma ta ban labari yana da wani auren a baya ba bayan yi. Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi. Matan Aure. Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce. Kwarai da gaskiya shi kusan da zuwa ne. They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay Abdullahi Amdas. Gaskiya ban da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me? Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke. Executive Producer Hibban Abu Sarki. Co-producer Tahir Aitai. Producer Umar M. Sharif. A dakata ya mai girma mai shari'a. Ƙarya suke yi. Ke kuma wace ce da kike magana? Ni ce matarsa ta farko. Dan Bahaushen mahaukacin da za a ruguwa? Directed by the new sensation Abu Sarki. Ga baitocin mai gida sama. Abu Sarki mai Allah ne. Sarki ka iya ka huta, sarki ka bar mu sai mun bi ka. Abu Sarki lokaci riga ne, ka sa shi babu mai tuge ma. Bismillah tabara abin da kai wane zai bani. Kai kake haska na gari ya zamsun sani. Ya Allah rabbi ka mana komai tun da ka sanya abu ya sani. Oga to ka wuce wanda suke zagin ka, shi yasa suke zagin ka. Wanda yayi maka bar shi da Allahnka, shi zai bi maka haƙƙinka. Oga ta muje mai san ka kadai ne zai wuce.
so ne zai wuce yaro kai biyayya ka hau gada in ka ki ka fada kwalbati dan ma kun ci sa'a